So I want to be the Nazom could only scratch when the Zaku doubling point in the Kirishi at Kin not big Z. Wanna turn a hang and Zaka your doubling abundant Kirishi a balance in car. Then I can add a point good at the boot any. Then can pan on the method in the Nunamuk on and be the Zaka yes made the account in Kedao, Dubu Buko, Dubu Beer, Kodubu Goma. Masali, then can add a boot any Kokuma, good at the Bibuko, Kayman, so don't know method in Zaka your doubling in Sedao, Dubu Uko, Dubu Beer, Kodubu Goma. Or even dubu ashirin ma is depend on you. So kafin mu shiga da bidiyon idan wannan shine zuwan ka na farko na channel in karka manta da subscribe ma channel nan kai like ma wannan bidiyon sannan ka share din sa anan karka manta da join na Telegram community din mu da kuma WhatsApp group din mu duka zan muku drop link din su a description na wannan bidiyo. To kai tsaya wannan zakai zaka shigo cikin bot dinka na Notpixel din. So kamar da kuke gani yanzu idan muka shigo yanzu gashi nan na shigo cikin bot dina so like okay so bari na amfani to su wannan account din. So yanzu gashi nan idan muka zo cikin wannan account din za ku ga a sama yanzu akwai balance din guda 9000 yanzu a cikin sa 9076. So yanzu ya za a yi mi doubling din sa like mu tara shi dewa daga wannan 9076 din maybe mu mai da shi ko 11 ko 10. So kai tsaye ga abin da za ka yi. So abin da kake da bukata shine Telegram star. So sai akwai video da nayi akan da ake siyan Telegram star. So idan ku duba ga video nan na muku linkin din sa ko kuma ka duba kasan video nan za ku ga na muku tagging na video ko kuma just ka duba cikin previous video din da muka yi za ku ga na aje muku wannan video yanda ake siyan Telegram star. So da shi za mu yi amfani wajen converting account din mu wajen wato upgrading account din mu mu tara point din da yawa. So karin farko idan muka zo so za ku ga dan nan gefen ga wasu alama nan ga wasu abubuwa nan guda uku ga wannan ga wannan ga wannan. So yanzu me da mu yi? So yanzu wannan na tsakiyar shi da ka zo yanzu idan muka zo cikin sa so za ku ga ma yanzu sun kara wani update ma yanzu zaka iya siyan wannan abun da Telegram star ko da Notcoin ko da Tone ko kuma da Docs too. Idan kana da ɗaya daga cikin wayannan zaka iya siyan wannan abun da shi. So abinda kawai zamu yi yanzu like yanzu guda nawa muke so mu siya. So like mu ce guda uku mun ga da mu biya Telegram star guda 100 da guda 192 so na kara guda 250. So let's say bar mu siya yanzu guda hudu saboda kowanne mu siya ku ga yanda yake aiki. So yanzu idan muka siya wannan so kura mu danna buy. So yanzu idan muka danna buy so za ku ga gashi nan ina da Telegram star already. So yanzu dan dan na buy dan dan na confirm. So yanzu gashi na siyo wannan abun guda 4. So yanzu kun ga already kun ga yanzu balance din da yake sama ko guda 9000 ne da 100 guda 9076. So yanzu idan na danna wannan abun za ku ga yanda balance din da zawo yanzu like idan na danna shi so okay maybe network ne yawa okay. So yanzu kun ga ne yanzu da nan shi kun ga ya dawo 9139. So yanzu idan na sake danna kun ga ya dawo 9200 okay. So yanzu idan na sake danna kun gani yana karuwa. So kun gani yanzu ya dawo 9320. So haka nan sake siyan sa idan na sake siya ina dannawa automatically kawai yana kara mun point ina yana kara mun point ina. So yanzu idan na zo na saman nan shi kuma shi ma so like yanzu idan muka ce shi ma za mu su yi guda 4. So shi kuma kusan da abu ɗaya ne da wancan but amma shi baya tara dewa kamar wancan. So shi ma yanzu like idan muka siya shi ma yanzu idan ciran su yi guda nawa guda 4. So yanzu shi ma idan na su yi guda 4 like yawa yanzu idan na siya so already kun ga yanzu gashi na shi ma na siya. So shi ma yanzu ku lura da balance din. So shi ma yanzu idan nan shi kun gani ya sake karuwa ya sake karuwa ya karu kun gani har ya kai 9400 yanzu ya kai 9400 kun ga lokaci guda ya cilla ni. So kai tsaye yanzu idan muka zo wannan shi kuma na can kasan nan shi kuma ga wanda aka sa alaman kamar shoke. So like shi kuma yanzu idan muka taba shi so shi ma let's say na san kudin ba zai kai let's say mu ce ran su guda 2 shi kuma amfanin sa zai na maka wannan ne like kamar yanzu normally mun suna ba da penti in guda 7 suke baka ko kuma guda 10 ko guda 20. So normally idan ka gama fentin ka sai energy din kai kare. So idan ka sai wannan restoring charge
shi kuma a lokacin da ya dawo maka da sabon energy, idan guda tara ake baka energy, so a lokacin bayan ka gama fentewa energy ka zai sake dawowa, so a lokacin, so amfanin su kenan. So mostly ni na fi amfani da wannan na tsakiyar domin shine dai na mun upgrading already da shi nake amfani a normal account dina. So but amma kamar yadda na faɗa muku, sai ka si Telegram star ko kuma Tone ko kuma Docs ko Notcoin. So ga wanda suke son bidiyon yadda ake siyan Telegram star, akwai bidiyon da na yadda za ka si Telegram star a farashi mai sauki. So za ku iya duba previous video dinmu ku duba ku gani. So da wannan hanyar kamar yadda na faɗa muku, idan kana da Telegram star da yawa, lokaci guza za ka iya kai account ɗinka 20,000 ko 10,000 ko 30,000 ko 50,000 kai har ibin 100,000 ma. So kamar yadda na faɗa muku, it depends on you. So what, amma ba wai dole bane, so ra'ayin kanka ne. Idan kaga kana so kai upgrading wannan point inda ka tara shi da yawa, so ba dole bane da haka. This is not a financial advice. So mutum yayi ko da shi na faɗa muku, mutum yayi abinda ko da yayi asaran sa like ba dai ji komai ba. So kar ka ga ko wani ya siya shi ya upgrading nasa, kai ma ka ce da ka siya ka ji ka dan abinda kake da shi. So ko da yaushe kawai kai abinda ko da kai asaran wannan kuɗin ba dai dame ka ba. So abinda kawai zan faɗa muku kenan. And then sai kuma update na biyu shine, yanzu idan kai fenty a cikin Notpixel, wato kai fenty run kai shi ba daidai ba, wato like kawai kai shi anyhow, so babu wani reward da zaka samu. Kamar yadda suka faɗa, yanzu ne dai a fara ainihin buga game din. So make sure sai ka zo, idan da kai fenty ka tabbata kana yin fenting akan daidai, kana fenta daidai wajen da yake. And then sai kuma wani abu, so sometimes da ga zaka yi fenting, like zaka yi fenting zai sa maka +10 ko +8 ko +7, is depended da wannan ɗinka. But amma kuma da ga a sama balance ɗinka bai canja ba, so abinda yake faruwa issue ne na network. So maybe network ɗinka baya da ƙarfin da dai sanarwar saba ɗin da shi kai fenty ne. So wani a bayan ka zai zo ya iya yin fenting, shi ya sa maka reward. So daiwa lokaci da dama da ga mutane suna samun wannan issue ɗin, har ibin nima wani lokaci za ka ga idan kai fenting zai sa maka plus, amma sai plus kaza, amma sai ga balance ɗinka kuma ya tsaya ƙiƙam kuma already energy ya riga ya tafi. So lokacin ne da aka dan fi samun network like anan, so kamar da daddare haka. So daddare idan ka zo yin fenting za ka ga akwai network sosai, sai akwai kuma ƙarancin like mutane wanda suke online a lokacin. So ba na ce ka bari yadda daddare bane, but amma dai kamar yadda na faɗa muku, daddare an dan fi samun network ne, like idan kana yi ka ga yana sa maka plus kaza, amma balance ɗin ka yana tsaye ƙiƙam. So maybe daga network na wayan ka ne, so yana buƙatan gaskiya network sosai, wanda dai saboda like game ne, abin is game ne. So da go lokaci ma kana zaune za ka ga ana saka wani kala, wani agogi ana saka wani kala, so game ne kawai ake bugawa. Kuma like masu painting kusan mutum over 10 million ne, so maybe kana ana saka za ka ga wanda ya fi ka zafin nama shi kuma da ya yi sauri agogi, wanda ya fi ka zafin, so dole sai ka haɗa da zafin nama, kai ma kana gani kawai ka goge ka saka daidai kalan. And then kuma ka tabbata gaskiya inda kake a ɗan kwai network mai ƙarfi, saboda yayi gaggawan sanarwar saba ɗin ka yi fenty. So idan aka samu delay za ka ga kana ta yana sama plus, amma kuma balance ɗinka bai ƙaruwa. So guys, idan kun ji daɗin bidiyon nan, kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku like ma wannan bidiyon, sannan ku share din, sannan kar ku manta da join na Telegram community ɗinmu da kuma WhatsApp group mu domin samun update akai-akai. Bye.